Limamin da ya sha mari a banza. Wani limami ne ya kawo ƙara a wurin sarki, wani talaka ya mare shi. A fusaci sarki ya sa aka nemo shi. Da talakan ya zo sarki ya daka masa tsawa yana tambayarsa, me yasa ka mari liman? Sai ya sunkuyar da kansa ya ce, Allah ya taimaki sarki. A sallar asuba ne ya ja mana karatu mai tsawo har duka muka takura kamar yana sallar alkareji wato tarawihi. Bai sallama ba sai da rana ta kusa fitowa. Bayan ya sallama kuma sai ya ce da mu, duk ku sake sallah domin ni na manta ban yi alwala ba. Aiko nan take sai sarki ya harari liman, ya ce, aiko lalle liman ka sha mari a banza, gobe ma sai ka ƙara. Darasi: idan baka da gaskiya kowa ma sai ya fita batunka.